baki ina jin kuna da labari ko? To kuna so ku ji labari ne ko in shiru? An yi wasu irin baki a jihar Kano. A wancan lokacin masu duba rudi da suka shigo jihar Kano, mu a fahimtar mu sai muka ga kamar ana zaman doya da manja. Amma jiya ta tabbata cewar dukkan wajiya ce. A jiya mun fahimci cewar ashe san makal ga baki ɗaya da can duka ɗaya ne. Muna ji mutane suna faɗa cewar abokin barawo to yadda wakin tofa daga bakin kuma ka jini ba daga jiya ban ga abun mamaki ana zaton wuta a makera ashe masakan ma duk wutar ce muka gani jiya ban ga abun mamaki a jihar Kano mun ga wani abun al'ajabi wanda abun mamaki mai muna zaton hannu mai datti na jihar Kano hannun da yake da jini a jiki a jihar Kano hannun da yake a dawakin tofa din da ma an zubar da jini a Ganduje muna da labari an zubar da jini a Gano muna da labari an zubar a Bici muna da labari an yi a Doguwa na Doguwan ma wanda suka yi har fitowa suke suna cewa su ne suka yi wannan aiki saboda haka hannun da aka daga hannu ne mai jini a hannu ne wanda yake sharɓar da jini a jihar Kano mun ga daga shi jiya mun ga an daga hannun kirgar daloji a jihar Kano jiya abin mamaki jiya mu a Kano mun ga wa duniya cewar ba ma aikin banza a jihar Kano wannan kakanninmu ne suka faɗa kuma har yanzu a haka muke babu wani ƙato babu wani mahaluki a wannan ƙasar da za mu zo mu yi aiki shi kenan sai su ɗauke kwanuka sai su shigar da shi gidansu sai su banmu muna zara ido sai su banmu da ƙasusuwan kirji kowanne in ya samu rashin lafiya ya tafi ƙasar waje kowanne in ka je gidansa sai ka ga yana cin wata shinkafa inda ka san taliya kuma wannan shinkafa mu taɓa ganin ta wannan ƙasar ba